Barka da zuwa channel na Murtaja Lungo. Sabbin zuwa channel din mu su danna mana subscribe, kana su danna mana alamar kararrawar sanarwa dan samun sabbin shirye-shirye da zaran mun daura. Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Littafin Nudar. Littafi na 1. Littafin da ya samu rubutu daga Amina Ibrahim, Umma Amir. Wanda ni naku zan karanto muku mai san farin cikin ku kullum da koyaushe. A cikin rayuwar da ɗan adam yake gudanarwa a doron duniya, akwai abubuwa guda biyu waɗanda suke tafiya tare da juna a cikin duniyarsa, wato kaddararsa da kuma rayuwarsa. Waɗannan ababe ne masu tafiya kafaɗa da kafaɗa, wanda idan kaga sun sauka daga mizanin rayuwarka, to tabbas mutuwarka ce ta riske ka. Amma muddin numfashi na fita daga ruhin jikinka, to tabbas kullum sauyin rayuwa da kuma murɗawar igiyoyin kaddararka suna canza salo daga wannan zuwa wannan, tamkar tafiyar hawainiya. Kuma kowane irin bawa a duniya yana da kalar tasa kaddarar, kamar dai ni Nudar. Shafin sauyawar kaddarata ya bude ne daga lokacin da Imran ya shigo cikin duniyata. A wannan lokacin ne igiyoyin kaddara suka shiga yin walagigi da ni, tamkar tamolar da 'yan kwallo ke kokarin jefawa a cikin raga. Hakika ni Nudar na yarda da karin maganar da ake cewa yayin da wani bakon mutum ya shigo cikin rayuwarka, to hakika zaka samu ɗaya daga cikin biyu. Ko dai ya zamo maka amini na har abada, ko kuma ya saka ka ɗauki darasi na har abada. Allah sarki, shimfiɗar labarin Nudar kenan, littafi na 1. Misalin karfe 5:30 na yamma, sararin samaniya lullube take da hadari wanda ya game ya ɗinke ko ina yayi duhu sosai. Wani irin iska ne mai karfin gaske ya taso, wanda yayi sanadiyar saka kayayyakin da ke jere a tsakiyar gidan namu yin fiffillawa suna yin inda suke so. Duk da irin karfin iskar da ake ta farkon damunar nan mai dauke da kura da kuma kasa mai saka mutum yayi budum a irin yadda nake ji a raina, bana jin ko ruwan saman nan ya tsinke zai sa na saduda daga tsayen da nake a bakin kofar falon mama, domin ga yadda zuciyata ke yi min wani irin zugi da raɗaɗin yadda mamar ke ta min faɗa ita da Aunty Nadia, yasa zuciyata karaya da jin wani irin tukuki tamkar an dora ta akan tukubar tsire, wai dan kawai na ki yarda a haɗe auren mu lokaci ɗaya, ni da Aunty Nadia da kuma ya Khalifa, wanda ni ana wa tunanin idan aka haɗe auren mu lokaci ɗaya ba zan taɓa samun yadda nake so ba. Auren 'ya'ya 3 a lokaci ɗaya tabbas ba wani abin a zo a gani za a barkata ba, domin shi daman dambu idan yayi yawa baya jin mai. Duk da cewa hakan shi ma babban burin Asad ne, yaga an ware mana bikin mu kadai, yana daga cikin dalilina, sai dai kuma ne din karan kaina kin hakan da nake yi tun asali ya ƙara taka muhimmiyar rawa wurin ƙara tunzura zuciyata na kafe kai da fata, nace dole sai an yi min yadda nake so. Sai magana nake kin yi kunnan uwar shegu da ni ko? To shikenan, wallahi ki bude kunnuwanki da kyau ki ji ni. Ko kukan jini zaki, ke ko zaki mutu ne karshe kenan, ba za a raba auren nan ba, kin ji na gaya miki. Sai naga idan ke ce kika haife ni ko kuma ni ce na haife ki, idan kuma Imran din ne kika fi jin maganar sa akan tamu, sai na gani. Wasu irin hawaye ne masu zafi suka shiga wanke min fuska, tsabar yadda naji zuciyata lokaci daya ta sake kuntatuwa, jin yadda mama ta rantse kai tsaye ta zartar da hukunci akan abin da zuciyata bata aminta da shi ba. Ke bace min da gani ki wuce, kuma ki tsince min kayana da suke ta bin iska sha kawai, wanda bata da lissafin da take bata san lissafin da take ba. Mama ce ke ƙara faɗin haka cikin tsananin bacin rai, tare da ƙara janye labulan kofar da kyau, tana ƙara hangoni daga gefen kujerar da take zaune. Ganin kusan minti 3 sun shuɗe, ko ɗan yatsan kafata bai motsa ba, da sunan matsawa daga inda nake tsaye yasa Aunty Nadia ta fito da sauri ta shiga kakkama kayan, tare da ci gaba da bambami ita ma tamkar za ta cinye ni danye, tana faɗin, Nudar, ina miki addu'a ubangiji Allah ya canza miki wannan rayuwar taurin kai da kike fama da ita. Mutum ya zama tamkar dangin Fir'auna akan bakar zuciya, yace shi idan ya kafe kenan babu wanda ya isa ya canza shi. Tududu nawa kike a doran duniyar da zaki tsaya ki ce wai ke kin isarwa da kanki komai,
duk abin da kika saka gaba shikenan babu wanda ya isa ya tankwara ki. Fitowa mama ta yi daga ɗakin tana faɗa, idan ina faɗa ba gani kuke ina takura ta ba, tunda yaron nan ya shigo rayuwarta shikenan ta canza tamkar burgaggiyar lagwani. Ni wallahi idan kika kawo min tsiya sai in ce ma ba za ki aure sa din ba baki ɗaya, daga nan in ga mutuwa za ki yi kome. Duk yanda nake kokarin in ga cewa na hana kuka na kwace min, abin ya ci tara. Jin mama na wasu irin kalamai daga bakinta masu hautsi na lissafi na yasa take na ji wani irin kuka ya zo min, tamkar an yi min manzon mutuwa. Kukan nake ina faɗin, mama ba fa laifin Imran a ciki wallahi. Wannan maganar in fact a irin yadda yake tsananin ƙaunata ba zai iya musu da umarnin iyayena ba. Kuma wallahi idan har aka ce wai ba zan aure sa ba, na fi so na haɗa kayana na shiga duniya wallahi. Saboda haka ni wallahi kawai dai bana so mama. Ni na san ba za a min kalar bikin da nake so ba, kuma ba za a siya min komai da nake so ba. Shi ma kuma Imran idan har aka ce za a haɗe bikin nan tsakani da Allah zai takura mama. Kujerar robar da ke gabanta ta wawuro da dukkanin karfinta ta rafka min. Daman ɗabi'ar mama ce duk abin da yake hannunta ko yake gabanta idan har ta yi niyyar dukanka to shi za ta ɗauka ko meye shi ta rafka maka, ko zai ji maka ciwo babu ruwanta, saboda tana da matukar ɗaukar zafi, ba ta da wasa ba kamar babanmu ba. Sake dukawa ta yi ta ɗauko tsintsiya ta shiga dukana ta ko ta ina. Rabona da mama wai ta saka hannu da sunan duka a jikina. Maybe tun ina secondary school JSS class, amma yau ina matsayin 300 level student a university. Akan wannan zancen mama ta saka hannu take dukana, wanda ko kanina Nuruddin ba zan iya tuna wani lokaci ne ta dake shi ba. Ganin dukan da take min ba na wasa bane yasa Aunty Nadia ta zo cikin azama ta shiga tsakaninmu tare da jan hannun mamar suka shige ɗaki sanadiyar ruwan sama da aka kwabce da su kamar da bakin ƙwarya. Ina jin Aunty Nadia na aikin bata hakuri, ni kuma zuciyata sai wani irin tafarfasa take min jin yadda mama ta ce wai idan ta so ma ba zan aure Imran din ba. Cikin zuciyata nace wannan zance kawai kike mama, don wallahi mai hana in aure Imran mutuwa ne kawai. Ita kadai ce za ta raba mu ta sa na hakura, amma ban ga wani abin da zai iya yin katanga tsakanina da farin ciki na ba. Dan ni da ta hana min auren Imran wallahi na gwammace da in sha guba na mutu kowa ya huta, domin soyayyar Imran a gare ni ta zame min tamkar alakar kifi da ruwa, ta yanda muddin aka ce ba ruwa to babu yanda kifi zai yi rayu, sai dai mutuwa ta raba. Banza suka yi da ni baki ɗayansu, ni ma kuma ina nan a tsaye tamkar bishiyar da aka dasa ta tsawon shekaru, sai cika nake ina batsewa. Jin yadda aka turo kofar gate ɗin gidan namu da karfi yasa nayi saurin ɗago kaina na dubi kofar. Ya Khalifa ne ya shigo, duk ilahirin jikin shi yayi sharkaf da ruwa. Cikin azama ya wuto ya nufo inda nake tsaye. Sai a lokacin na lura da Nuruddin a bayansa, shi ma duk ya jike, sai kiciniyar shigo da mashin ɗin Ya Khalifa yake. Ina ganin ya ƙaraso inda nake tsaye kawai na sake fashewa da wani irin mugun kuka, tamkar wadda aka ce wa uwarta ta mutu. Cikin azama ya ƙaraso inda nake tsaye, ya kama hannuna da gudu ya ja ni muka shige ɗakina. Ya Khalifa shine yayanmu na biyu daga ya Hadiza sai shi, sai Aunty Nadi wanda ta bani shekara 7 ita kanta, sai kuma Nuruddin wanda ni kuma shekara 1 ce na bashi. Ya Khalifa shine wanda yayi reno na a lokacin da nake karama. Hakika mun shaku sosai, wanda har yanzu duk cikin ƴan uwan haihuwata babu wanda yafi soyuwa a raina fiye da shi. Ina matukar kaunar Ya Khalifa a raina, domin duk abin da nake so bai taba hana ni ba. Matukar abin nan mai kyau ne, duk yanda ake ganin laifina a gidan nan da ganin taurin kai na ce musu yake duk baya ganin wannan a tare da ni, su ne dai suka kasa fahimta ta. Babanmu ma da yake da saukin kai shi kanshi wani lokacin cewa yake na fiye rashin jin magana, musamman ma lokacin da nake secondary. Daga baya nan kuma sai na canza sosai kamar ba ni ba. Kallo na Ya Khalifa yayi tun daga sama har kasa, jikina a jike yake jagab da ruwa. Ga shatin duka nan ko ina ya nuna a jikina. Daman vest ce na saka, gefen bakina ma har yayi jini, ya dan kumburo kadan sanadiyar dukan bakina da tayi.
sai da ya gama kare min kallo da kyau cikin rashin jin daɗin ganin duka a jikina ya ce, Nudur, why all this? Me a ciki dan an haɗe auren mu duka lokaci ɗaya? Ni namiji ne, Nadia kuma ba auren fari bane, aure na biyu ne. Cikin shesheka ina kallon cikin idanuwansa na katse shi da faɗan. But ya Khalifa, girgiza kansa yayi tare da kama hannuna. Murya a ƙasa yace, Nudur, bawa baya ce sai rabansa. Ki kwantar da hankalinki. Babu wani abin da za a fasa yi miki. Ni na yi miki alkawari idan su Alhaji suka gama saya miki duk abin da za su iya. Ni kuma idan akwai abin da ya rage wanda kika ga ba a siya miki ba, ni zan siya miki. Ni ma murya a ƙarye nace ya Khalifa, ba na ki maganar ku bane. Na san kai kadai zaka iya fahimta ta akan wannan maganar har ka iya yi wa su mama bayani. Gyaɗa kansa yayi yace to ina jinki. Ya Khalifa, idan har aka haɗe auren nan, wallahi zan cutu sosai. Kaga dai kai ba za ka samu daman participating yadda ya kamata ba. Komawa za ka yi can ka yi ta hidimarka ka kyale ni. Nudar, that not a reason. Da sauri na girgiza kai na ce, Allah ya Khalifa, ba za ka mai da hankali kan nawa ba. Anti Asiya ba za ta barka ba. Anti Nadia ma haka, ita ma ba za ta kula ni ba. Ya Hadiza ma haka. Ya Khalifa, kowa zai koma yin sabgarsa ne, ba za a koma kaina ba. Sannan kuma shi ma Imran shine na farko a gidansu, sannan shine aure na farko da za a gudanar a gidan nasu. Idan aka haɗe bikinmu, ba za a bar ni. Nudar, har yanzu ban ji dalili ɗaya mai karfi ba wanda zai sa in iya tsayawa gaban su Hajiya in goya miki baya ba. Ya kamata ki aiki da hankali ki tausaya wa iyayenki. Kin ga irin yanayin da ake ciki, idan suka haɗa auren za su samu sauki. Yanzu irin ya Hadiza da za ta fito ita da iyalanta tun daga Kebbi State har nan, idan kika ce sai an raba bikin nan, kin bata aiki. Ke har da ma sauran mutane da za su fito daga sauran wurare, sannan taron mutanen da za a tara da kuma lissafin abincin da za su ci su sha da yanayin zirga-zirga. Idan aka haɗe sai a samu sauki. Duk abin da ake sakawa budurwa a ɗaki, na yi miki alkawari za a sanya miki. Ke har abin da ma ba a sawa, har ma abin da ba a saya wa wata ba, ke sai na saya miki. Fadawa ta yi jikinsa tare da fasa masa wani kukan. Ina girgiza kaina ina faɗin, ni dai ya Khalifa, dan Allah, dan girman Allah kai hakuri, kuma kai min alkawarin za ka yi wasu mama magana a ɗaga nawa bikin zuwa wani lokaci. Dan Allah ka hana mama yin fushin nan da take yi, kuma dan Allah ka daina cewa wai ba zan aure Imran ba. Ganin yadda nake ta rusa kuka yasa duk jikin ya Khalifa yayi sanyi. Bubbuga bayana ya shiga yi, yana faɗin babu wanda zai hana miki auren Imran. Shikenan ki kwantar da hankalinki. Zan fara magana da Alhaji, sannan daga baya in yi mata magana. Amma dai ki je ki bata hakuri, kin ji ko? Gyada kaina nayi tare da jin wani sanyin rahama ya shiga zuciyata nace, insha Allah, nagode yaya Halifa. Ki je ki sauya kayan nan, kada ki yi mura ga kuma sanyi. Daga haka ya juya ya fice daga ɗakin zuwa ɗakinsa cikin tsololin ruwan nan. Ni kuma raina fes na sauya kayan jikina na kwanta akan katifata tare da janyo wayata ina dubawa. Miss call ɗin Imran na gani sun fi guda 50. Zaro ido nayi waje, zuciyata na wani irin bugawa. Nayi saurin kiran numbansa tare da saka bluetooth a kunne na. Ina jiran amsarsa. Ringin ɗaya zuwa na biyu yayi fikin. Cikin sassanyar muryarsa mai kashe min jiki ya amsa kai tsaye tare da faɗin, baby, ina kika shiga? Ina ta kiran ki tun farkon fara hadarin nan kafin a fara ruwa, amma baki fikin ba. Wallahi baki ji yadda naji ba. Tamkar zan yi hauka tsawon lokacin nan da nayi ban ji muryarki ba. Wani abu naji yana yi min yawo a kirjina har ban san lokacin da na wani limshe idanuna ba. Nudar, are you okay? Idan Imran ya kira sunana, har wani irin shock nake ji a cikin brain ɗina. Tsabar yadda ya iya bawa kowane harafi hakkin shi. Kamar dan shi aka kagi sunan. Ko da yake yanzu kam dan shi kawai aka yi sunan, domin babu wani a cikin duniyata da ya iya sarrafa ni idan ba shi ba. Nudar, kina jin yadda numfashina yake fisga ko? Please talk to me babe. Wani irin narkakkiyar murmushi na sake kamar yana a gabana. Ina mai ƙara limshe idanuna, murya a narke nace I love you. Daga can bangaren mekewa yayi zaune cikin azama cike da kulawa yace, and what is wrong with you?
Are you sick? Your voice has changed. What happened? Murmushi na yi tare da girgiza kaina kamar yana a gabana. Na ce ba komai, babu abin da yake damuna. No. Voice ɗinki ya isar min da sakon cewa kin yi kuka Nudar. Please, tell me ya faru da ke? Yar dariya na yi sannan na ce, ji yadda ka wani daga hankalinka. Babu fa abin da ya faru da ni. Kawai mama ce ta min faɗa akan issue ɗin haɗe bikin nan lokaci ɗaya da su Aunty Nadi. To me abin faɗa a ciki? Ka gani, ita faɗan da take wai idan aka raba ɗawainiyar za ta musu yawa. Kuma look Nudar, ki faɗa mata idan har akan kuɗi ne. Zan yi ƙoƙarin yin komai. Girgiza kai na ce, don't worry, mun riga da mun kai karshe da ya Khalifa. Sun yarda a yi postponing ɗin bikin har wani lokaci. Ajiyar zuciya ya sauke sassanya sannan ya ce, but please, kada ya wuce 6 months Nudar. Wallahi ba zan iya wata rayuwa mai tsayi ba tare da muna cikin inuwa ɗaya ba. Hakuri kawai nake yi. Ni ma haka ai. Murmushi yayi ce, thank you for the love Nudar. Allah ya nuna mana mun zamo abu ɗaya. Amin amin ya Allah. Magarib ta gabato kuma yanayin ruwan nan da ake yana saka ni a cikin wani yanayi mai wuyar fassarwa. Bari na tashi na tafi masallaci, kada ki janyo min wani aikin kuma. Nudar, muryarki ba karamin kasara ne take ba. Ke da ma komai naki, shiru kawai nayi ina sauraron sa. Bai san cewa ni ma din ni gurgusar zuciyata yake ba. Duk wani bargo da jikina da kalamansa masu daɗi. Muna gama wayar na fada kan katifa tare da jan sabon David dina da ya Hadiza ta aiko min lokacin da ta dawo daga Umara. Na rufe har saman kaina, ina murmushi kamar wata zarariya, jin wani shauki yana kama ni. Allah sarki, wannan kenan. A can ko ɗaya bangaren Asiya, tunda ta fito daga gidan antinta Zainab, take ta sambada sauri ganin yadda hadarin ya game ko ina. Sai faman kalle-kalle take akan titi tamkar idanuwanta za su fado. Tana neman ta wace hanya Halifa zai bullo mata. Duk iskan nan da aka yi sosai akan ta ya kare, har aka fara ruwa. Ba Halifa ba dalilin shi. Ranta ne ya ɓaci sosai ganin yaki zuwa, kuma yaki ya gaya mata cewa ta hau abin hawa ta koma gida. Shi ba zai zo ba, amma tsabar wulakanci shine zai sa ta fitowa kuma yake zuwa. Ga unguwar Shado da zaran dare yayi, musamman idan an yi ruwan sama, to abin hawa yana matukar wahalar samuwa. A haka ta juya ta sake komawa gidan Aunty Zainab. Ranta duk ya ɓaci, tsabar takaici da bakin ciki. Ko da ta shiga gidan duk ta yi jagab da ruwa. Halifa, kusan karfe 10 saura na dare, lokacin an ɗauke ruwan sama baki ɗaya. Zaune yake gaban mama a falonta, ya kwantar da murya kasa-kasa, yana ta bata hakuri, yana rokonta akan ta yi hakuri ta bari a yi auren Nudar ɗin daban kamar yadda ta nema. Ya fi minti 10 a zaune a wurin, amma mama sam ta nuna rashin amincewarta akan hakan. Karshe ma sai ta bige da yi masa fada, tana fadin Khalifa, ni fa sautari ina ganin laifinka akan duk abin da Nudar take aikatawa a cikin gidan nan. To wallahi har kai a wannan lokacin zan tattara in yi maka abin da baka zata ba. Karasin ne kai yayi kasa, yace dan Allah Hajiya ayi hakuri dai. Yanzu idan kin duba duk tsawon shekarun nan hakurin ake da ita, yanzu kuma da ya rage 'yan watanni ne sai a ƙara hakuri. Kin ga auren wata uku mai zuwa ne, to idan aka ƙara mata 6 months tsakani, wata 9 kenan. Next month wata 9 kenan complete ya rage mata. Girgiza kai mama ta ce, Halifa, wannan yaron ya zamo jarabawa a cikin rayuwar Nuda. Ba ta ji ba ta gani, ba ta kuma jin maganar kowa idan ba ta saba. Saboda haka ni abin da na yanke kawai ya je ya nemi wata, ita ma Allah ya bata wani. Da sauri Halifa ya dago kansa ya kalli mamar, jin zancen da bai zata ba daga bakinta. Cikin nutsuwarsa ya ce, Hajiya, a dai duba a yi hakuri. Bakin gaskiyar da ta katse shi da faɗin, Halifa, na riga na gama magana da Alhaji kuma shi ya fahimce ni. Nudar ta haukace baki ɗaya akan yaran nan. Ka duba ka gani, duk tsawon lokacin nan da ake zancen haɗe bikin nan ba ta taɓa musanta mana ba, sai yanzu da rana tsaka ta bijiro da wannan. Kaga kenan shine yake hore mata kunne. To a irin yadda take mugun sansa, idan ta aure shi za ta sha wahala. Halifa, ka duba auren Nadiya na farko, ita bata ma yi wannan haukar ba, amma dubi yanda Sabir ya nuna mata halin maza. Saboda haka kawai na yanke shawara, kowa Allah ya hada shi da rabansa. Nuruddin ne ya shigo falon dauke da sallama a bakinsa.
Kallon sa mama ta yi ta ce, Nuruddin, wai ka kai wa Hajiya Ruki kuɗin nan kuwa? Gyada kansa yayi tare da samun kujera ɗaya ya zauna yana faɗin mama, na kai mata tuntuni, ko da na je ma na tarar da baba da ya Saifu a gida. Oh, Saifin har ya dawo ne daga Sokoto? Halifa ya ce, yau ma tare muka wuni a shago ai, sai kusan karfe 4 ya bar wurin. Wayar Nuruddin ya ciro, ya miƙa masa, yana faɗin Anti Asiya ta yi kira. Bai ma ida rufe bakinsa ba, sai gashi ta sake kira. Ba tare da kawo komai a ransa ba, yayi fikin tare da yin sallama. Cikin tsantsar bacin rai kai tsaye ta ce, Halifa, auren nan fa tsakanina da kai wallahi ba dole bane. Ban ga dalili da zai saka kama wulakanta ni ba, kamar an manna maka ni a dole. Ina ta kiran ka kake yin fikin tamkar wanda zai gafarta min? Allah sarki, wannan kenan. To me yayi zafi baiwar Allah? Duka anan zan dakata, sai mun haɗu da ku a kashi na biyu domin jin ci gaban labarin. Mu huta lafiya. Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Littafin Nudar. Littafi na 1. Littafin da ya samu rubutu daga Amina Ibrahim Umma Amir, wanda ni naku zan karanto muku mai son farin cikin ku kullum da koyaushe. A cikin rayuwar da ɗan adam yake gudanarwa a doron duniya, akwai abubuwa guda biyu waɗanda suke tafiya tare da juna a cikin duniyarsa, wato kaddararsa da kuma rayuwarsa. Waɗannan ababe ne masu tafiya kafaɗa da kafaɗa, wanda idan kaga sun sauka daga mizanin rayuwarka, to tabbas mutuwarka ce ta riske ka. Amma muddin numfashi na fita daga ruhin jikinka, to tabbas kullum sauyin rayuwa da kuma murɗawar igiyoyin kaddararka suna canza salo daga wannan zuwa wannan, tamkar tafiyar hawainiya. Kuma kowane irin bawa a duniya yana da kalar tasa kaddarar, kamar dai ni Nudar. Shafin sauyawar kaddarata ya bude ne daga lokacin da Imran ya shigo cikin duniyata. A wannan lokacin ne igiyoyin kaddara suka shiga yin walagigi da ni, tamkar tamolar da 'yan kwallo ke kokarin jefawa a cikin raga. Hakika ni Nudar na yarda da karin maganar da ake cewa yayin da wani bakon mutum ya shigo cikin rayuwarka, to hakika zaka samu ɗaya daga cikin biyu. Ko dai ya zamo maka amini na har abada, ko kuma ya saka ka ɗauki darasi na har abada. Allah sarki, shimfiɗar labarin Nudar kenan, littafi na 1. Misalin karfe 5:30 na yamma, sararin samaniya lullube take da hadari wanda ya game ya ɗinke ko ina yayi duhu sosai. Wani irin iska ne mai karfin gaske ya taso, wanda yayi sanadiyar saka kayayyakin da ke jere a tsakiyar gidan namu yin fiffillawa suna yin inda suke so. Duk da irin karfin iskar da ake ta farkon damunar nan mai dauke da ƙura da kuma kasa mai saka mutum yayi budum a irin yadda nake ji a raina, bana jin ko ruwan saman nan ya tsinke zai sa na saduda daga tsayen da nake a bakin kofar falon mama, domin ga yadda zuciyata ke yi min wani irin zugi da raɗaɗin